Nijar ta kammala horar da tubabbin mayakan Boko Haram 40. Jamhuriyar Nijar ta sanar da kammala horar da tubabbin mayakan Boko Haram sama da 40 da aka sauya musu tunaninsu da kuma koya musu sana'o'i a ƙarƙashin wani shirin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wani jami'in hukuma ya shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa tubabbin mayakan 42 suka samu a horo kuma yanzu haka sun bar cibiyar horon da ke Gudumariya a yankin Difa. Litinin ɗin da ta gabata, rahotanni sun ce kowane guda daga cikin mutanen 42 ya karɓi kayayyakin sana'ar da ya koya da suka haɗa da na gyaran mota ko babur ko ɗinki ko aikin kafinta da walda ko kuma kasuwanci. Bayanai sun ce an kuma horar da su akan yadda za su rage tsatsauran ra'ayin addini tare da rantsuwa da Alkur'ani cewar ba za su sake ɗaukar makamai domin tada hankali ba. Ƙungiyoyin da ke alaƙa da Al-Qaeda da IS sun daɗe suna kai wa mutane hare-haren ta'addanci a Nijar, inda suke kashe dubban rayuka a yammacin ƙasar, yayin da mayakan da ke alaƙa da Boko Haram da IS ke kai hare-hare a kudu maso gabashin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Waɗannan mutane 42 su ne kashi 3 da suka samu irin wannan horo bayan 386 da aka horar, inji ministan cikin gida Adamu Sule. Janar Muhammadu Abu Tarka da ke jagorancin cibiyar ya bayyana cewa suna samun nasara a aikin da suke yi, wanda ya kunshi shirya tattaunawa a tsakanin al'umma. Shugaba Bazoum Mohamed ya sanar da aniyar sulhunta da ƙungiyoyin da ke takar da hankalin da kai hare-hare a sansanin Nijar da nufin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ke fuskanta. Labari daga naku mai karatu Aliyu Edosh daga nan tashar mu ta Taskar Media da ke kan YouTube. Sai mun sake saduwa da ku a shirinmu na gaba. Mun gode da sauraro.